dakata ku ji labarina. Wata rana ina kwanci cikin gida tamkar mai bacci, sai wayata ta yi ringi a lokacin baki na daci. Sai na tashi na zauna tamkar ba za na daga ba ina jin kunci, sai na duba gefe na a lokacin ko zan gajinci. Sai wayata ta kara ringin na kai hannu na daga ta da sauri, wai ashe Abdul Jos ne yake kira na samu Kaduna. Sai na tashi da sauri na ina shiri yau za ni Kaduna, farkon tafiyar kenan ku biyo ni yau za ku ji batuna. Wai ashe tafiyar ba mu kadai za mu yi ta baya ikiwana, naga Umar Tuna Yesu da shi da yan Faruk na burina, ga Halifa SK Dore ya fito yau za mu Kaduna. Bayan mun gaisa ne na shiga mota na yi zamana, tafiya ta mukar wasa ana ta yi sai ga mu a kura. Muka kara gudun mota muna da burin mu wuce tsara, mun iso birnin Zazzau ba nan ne za mu tsaya ba da saura. Ga dare ya fara shiga kamar mu kwana a nan muka dora, mun yi nisa da Zaria sai ga ruwan sama ya saukowa. Sai da ce da direba ya dakata ruwan nan ya daukewa, sai Halifa ya ce mana mu je kawai karmi tsayawa. Muna cikin tafiya kenan tayar mota ta yi sacewa, to ashe kusa muka taka a nan gurin ɓaci muka yiwa. Muka sauka muna ta shirin mu kwance tayar mu canzawa, mun daura ɗayan tayar ashe mai yayi karewa. Gashi babu gari a kusa balle aje mai ayi sayowa. Muka hau turun mota gashi ruwan sama ya ki tsayawa, ranar na sha wahala wuyar da har yau ban manta ba. Muka je mu garin Jaji a nan muka sha mai ban manta ba. Muka ƙara shiga mota jina nake ta mukar banina, mun shigo birnin Kedi karfe 1 lokacin da na duba. Mun tsaya gefen hanya za mu kira yan nasbasinya, ba zato ba tsammani jami'an tsaro suka samu akowa. Daga nan suka kai mu cikin barikin su ranar mun ga uku ba. Ku biyo na asan da muke za ku ji yanda muka yi muka tsira.